tahajjuji yana mai imani da Allah, yana mai neman lada, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Qiyamul laili, sallar tarawihi, sallar tahajjudi, wannan kadai banda azumin sababi ne na samun Allah ya yafe maka zunubinka gaba daya. Ina waɗanda suke bacci ba sa iya sallar tahajjudi? Ina waɗanda suke kwanciya a gidajensu su kwana suna kallo amma ba za su iya tashi su je masallaci a yi tahajjud da su ba? Ina wanda ba sa iya tashin iyalinsu suna kwanciya suna bacci? Bacci kake yi? Wallahi akwai dogon bacci a gabanka a kabari. Yau wasu suna kwance a kabarin nan shekara 1000 suna kwance ba juyi. Ashe idan bacci za ka yi ya kamata ka sani akwai dogon bacci a gabanka. Wannan duniyar ba gidan bacci ba ne, gidan ainihin ibada ne, gidan kusantar Allah ne. So mu yi sallah, mu yi sallar tarawihi, ya mu yi a gida da mu da iyalanmu, ko mu kadai a cikin ɗakunanmu, ko kuma mu fito masallaci mu raya masallaci, mu saurari limamai da suke karatun Qur'ani da Allah musu arziki da Qur'ani. Dan wannan wata din shaharul Qur'an ne, wata ne na alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wannan sallah, ya fito yayi limanci, sahabban nan sun bi shi, sannan sahabbai sun yi, sannan ɗaiɗaikun su sun yi sallah nan ta tarawih a gidajensu, matansu sun yi, ƴaƴansu sun yi, kowa da kowa yayi wannan sallah. In dai akwai azumin Ramadana to akwai tarawih. Kada ka yadda wani shagali na duniya ya hana ka wannan sallar tarawih, ya kai bawan Allah. Ko baka je masallaci ba to da Allah tashi kai a gidanka. Raka'a nawa ake yi? Raka'a 11. Biyu kai sallama, biyu kai sallama, sau 5 kai ɗaya kai wuturi. Ko kuma raka'a 13. Biyu kai sallama, biyu kai sallama, biyu kai sallama, kai ɗaya a matsayin wuturi. Idan kaga dama kuma za ka yi 4 sallama 1, 4 sallama 1, kaga 8, sannan sai kuma ka zo ka yi guda 3 a haɗe, wuturi kenan. Duk wannan ya halatta. Yana da kyau mu kula da wannan sallah, ba dan komai ba ma dan mu samu rahamar ubangiji din, mu samu jin kai din, mu samu yafiyar zunubi. Allah ka azurta mu da sallatar tarawih da tahajjud.